Allah sauke ni ba da hannun jari ba ni bukata. Da ina bukatar yin kamfanin jiragen sama da tuni na yi shekara ta yanzu 38 a wannan harkar. Hadi Sirika wanda bai yi wata ba wajen nuna samsam ba shi da wani jari ko kuɗi a cikin kamfanin ya ce gaskiyar magana salon talla ne daga masu hannun jarin kamfanin ya sa aka kawo jirgin guda ɗaya ya sauka a filin jirgin saman Nnamdi Azikiwe a Abuja kuma hakan ba sabon abu ba ne. Tsohon ministan wanda ya ce gwamnatin Najeriya na da hannun jarin kashi 5 cikin 100 kacal a kamfanin, sauran 95 cikin 100 na 'yan kasuwa ne da mafi tsoka na Ethiopia ne. Kashi 5 na gwamnatin tarayya, 31 na kamfanin Emirates, kashi 15 na kamfanin Sako da kashi 49 na kamfanin Ethiopian Airlines. Suka shigo da jirgin da fenti da kala da logo na yadda zai kasance. Ba a biya kobo ba, ba wanda ya biya ko anini. A cewa jirgi ya batan daba, gwamnati ba gangan ba cewa kowa na da irin tsarin shiga kasuwa. Wannan tsari ne na masu wannan kamfanin jirgi. A zaman ƙarshe da kwamitin jiragen sama na Majalisar Dattawa ta taraye kan kamfanin jirgin na Nigeria Air ya nuna cewa ba gayyace shi kaddamarwa ba, kuma ba saka 'yan kwamitin a tsarin ba gaba ɗaya. The issue was shrouded in secrecy to the extent that it was fraudulently displayed as a new national carrier. Contrary to the Nan shugabar kwamitin ce Biode Olujimi ke cewa gaba ɗaya an gudanar da tsarin Nigeria Air a ɓoye, inda aka gabatar da shi cikin kumbiya a matsayin jirgin sama na ƙasa, don hakan ya yi hannun riga da ƙa'idojin aikin jirgi da dokokin ƙasa da ƙasa da ke jagorantar harkar jiragen sama. Hakika, wannan a wajen kwamitin zubar da mutunci ne. This indeed was an embarrassment to the committee. An tambaya zai sirika shi me na gaggawa da sai kusan jajiberin sauka daga mulki ya dage wajen kawo samfurin jirgin maimakon jiran sabuwar gwamnati. Ita gwamnati ai tana da rai har ranar ƙarshen da zaka bar ofis har minti na ƙarshe. Kaddara misali sai ana gobe gwamnatin Buhari za ta ƙare. Abin Allah sauke sai aka afka wa Najeriya da yaki. Sai ce to bari sai gwamnatin soja ta shigo sannan za a samu ya kasa fita. Mukaddashin shugaban kamfanin Dafo Olumide ya ce ba kamar yadda 'yan kafafen labarun sada zumunta suka yada ba cewa an kaddamar da jirgi mallakar kamfanin Najeriya. Yanda lamarin yake an yi shatar jirgi ne don bikin nuna alamar sabon kamfanin kawai. Dafo Olumide ya ce har dai kamfanin zai samu rajista sai ya mallaki jirage 3 kuma shi aikin da aka saka shi shine kawai na samarwa kamfanin lasisin izinin tashin jirgi. All you'd ever seen about Nigeria aircraft were pictures. Drawings, not the real aircraft. Dafo ya ce ai tun 2018 hotuna da zane-zane kawai ake gani na Nigeria Air. Da haka kenan aka zo da samfuri don a ga yadda jirgin zai kasance. A tarihi dai Najeriya na da kamfaninta na Nigeria Airways wanda ya mutu murus, inda ake fatar Nigeria Air na yanzu zai maye gurbinsa. Ashe ko an samu nasara gwamnati na da kashi 5 ne kacal na jarin. Nasiru Adamu Hikaya, murar Amurka daga Abuja, Najeriya.